Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a ranar 26 ga watan Janairu 2026. A ranar Juma'a ne gwamnan ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta NNPP saboda abin da ya bayyana da rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar, sai dai a lokacin bai bayyana jam'iyyar da zai shiga ba, sai dai cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sunusi Bature da Wakin Tofa ya fitar a ranar Lahadi ya ce gwamnan ya yanke shawarar komawa tsohuwar jam'iyyar nasa APC bayan tuntuɓar abokan shawararsa na siyasa da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnan ya bayyana APC da jam'iyyar mai cikakken tsari wajen tafiyar da gwamnati. Abba Kabir Yusuf ya shiga APC a 2014 har ma ya tsaya takarar sanata, ko da yake Kwankwaso ne ya takarar kujerar a lokacin. Gwamnan Abba Kabir ya ce sake komawa APC zai ƙara ƙarfafa alaƙa mai ƙarfi tsakanin gwamnatin jihar da ta tarayya. Wani abu da sanarwar ta ce zai samar wa jihar ci gaba da ƙarfafa tsaro da inganta ci gaban jihar. Haka kuma matakin zai kawo maslaha kai da kin siyasar jihar da haɗin kai tsakanin al'ummar Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa a ranar Litinin ɗin gwamnan zai karɓi katin jam'iyyar APC tare da wasu 'ya'yan majalisar dokokin jihar 22, ciki har da kakakin majalisar da 'yan majalisar tarayya 8 da kuma shugabannin ƙananan hukumomi 44. A wani sabon rahoton, kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya sauka daga muƙaminsa sakamakon rikicin siyasa da jihar ke shiga. Cikin wata sanarwa da kwamishinan ya fitar a ranar Lahadi ya ce ya ɗauki matakin ne saboda gwamnatin da ake aiki a cikinta ta kaucewa tsarin siyasar da aka yi gwagwarmayar kafa ta a doronsa. Ina godiya ga Allah, ina godiya ga mai girma jagoranmu sanata da Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma jama'anmu saboda gudunmawar da suka bani a lokacin da nake gudanar da aiki na hidimtawa al'ummar mu ta Kano, kamar yadda kwamishinan ya wallafa a cikin sanarwar tasa. Tun bayan ficewar Abba Kabir daga NNPP tare da barin Kwankwaso, masana siyasa da masu bibiyar ta ya hasashen samun rabuwar kawuna tsakanin manyan ƙososhin gwamnatin